da ya yi ko'ina. Ya Allah ban dubin lamani zan wake sai da ya kusina. Na zo a gare ka ya kaliki da ɗan baiwa Allah rambana. Ya mai samman bakwai rambana yau ma na zo na ɗan jarraba. Salati tiriliyan sau dubu ga bene ɗalibin manzan Allah ba zai na bashe yayye jami'a shugaba. Saka ali sahabi auliya mata da maza mazan bar su ba. A saka min bid'atun ɗahira sheyayya abida ta yi ba. Abul Abbas na gaida kai ɗagun zaɗawa ainihin na'im. Bara mata da kai haddari kakansu bace haga wasu lazam. Ilanu muna ta wasu da kai domin kakai ni babu salam. Dukan kirki inda ya haifu ba zai yi wa kai yamancewa ba. Sai Yusuf jinin arziki Allah ita ya mabarkan ka dai. Sai Yusuf barin mai gida a gaban ka na zo ina ka da kai. Yi zaman ka a yayi ban murtala yaushe zan yi manta da kai. Da gidan Maryam muna godiya ku ja muku kai mugun shugaba. Assalamu alaiki ya musu na sadiqa ya balarabiya. Bayar mace na matar Ali za a yi miki yana zinariya. Yarda na Khadija tauraruwa direct aka kiki sai hawiya. Dan Allah na nake tausaya yace zan ganki ban ganki ba. Kai fado kurka min zanya ban siriya. Ummi na sayyada ni da ke da amana har cikin zuciya. Furci na do akan kanki ne masu makin wuce Asiya. Malo makin wuce Maryamu tabbas girma ba a kai ki. Ya faɗi makin sani sayi ma kukan rai na ba zan bar shi ba. Yau na shiga damuwa sai ya da ido na hana na ban ganki ba. A mafarki ko cikin zahiri na nemi ga ɗinki ya Zainaba. Ya faɗi mana sani fa'iƙa kyauta da ma ba a kai ki ba. Ya barkan ki dai jajirtacca jinin arziki. Magafura ɗayira zai zara a yaban ki mai da ke haziki. Mafutuha tallafi akila masu ma za ki mantar rage. Shari in an yi kai na gwada don annabi sa ba zai ce ni ba. Imani babu san Fadima na ran sai kai da kalubale. Isi tamfin ga takardar mu nan don Allah na nake sale. Sharri na mahassada ɗayira batula na nake dakile. Ba a cutar da mai son kisan na san ma ai ba kyabar su ba. Matan duniya da malayira a wadda tafi kunan akila. First lady na jarar gaba shugabar mata a yanar jila. Ladabi za a yi a dokar da kai Allah ke son kiya adala. Waye ya
faɗe ki ya kausara, sai dai abu sai ba a san ki ba. Labbai ki na ima ya malama mai sarrama ba zai bar ki ba. Ban san raina kake alama ko ina kabari ba zan bar ki ba. Magana ta kai tiro abida ga umma bi hawa zanya ba. Ke ɗin aljanna tauraruwa in dai ba ke ba zan je ta ba. Ki zaman kiki huta ya mumina mai kyan nasaba diyar Abdali. Da kofai na kwarai kin haɗu kyawu sai gunta matarali. Wannan ita ce idan dai ta ce ai za a yi kai musa hankali. Ko da duka duniyar in ta ce a kifar za a yi kuce Zainaba. Gaishe ki nake diyar malami koyayya sanni ya kashifa. Na yo hadi na iyo umara duka na miƙa ga ke arfa. Daga mata na labar miki na yarda da ke diyar Mustapha. Babban lamari mafarin rabo da akwai saura a baitin gaba. Yaushe ne rangamo Fadima yar Abdi ina cikin yanayi. Ko ɗana sai ya ba Fadima ni gado ɗa nake soyayi. Wasiya ta zuwa nan gaba gado na kaji ɗana kai. Ma'ana bege gurin Fadima tabbas ɗana maka Fadima. Yar ɗana biyu ya sha kira tabbas Zarawu yau kin fice. Dokan masani ba zai san ki ba, kwaran kwatsana na ke gaibuce. Maganar girma bara ne shiru don inna nutsa kwazon haukace. An ce yana na an ce uwa wannan lamari akwai fargaba. Gashin kan na yali yake wayo Zarawu ya faɗuwa. Tafiyar Zara'u da su take shiga daidai sai da ya rayuwa. Ya Husaina na ‘yar annabi da ma'aiki masu ke hinkama. Ko manta irin na abbanta ne kaji ya sak bai kaman ɗin ba. Yaro tsoho bayani nake kowa aka fasa to danki ne. ‘Ya'yanmu da dukiya Fadima komai muka mallaka na kuɗi. Ranar sanani ki ‘yantar da mu ceto dama hannunki ne. Na san ni sai ya da Fadima aiki na san ba zai kai ni ba. Wakar mamar mu ce Fadima ba komai kai mu ɗan harraka. Amaryar Ali na jaddada gyara kin sai kwarai fa'ika. Gida kyau me abi hafiza ki aminta da ya sadika. Fata na in zamo all the best a bayan begen ki ya Fadima. Bari na yi burki anan yan uwa maganar dewa akan Fadima. Yara tana da faɗi ya ba ta zarta a santa ya Hashima.